Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da yau, da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya, da fatan kowa yana lafiya, juma'a kuma da dama dai ku. To a yau za mu yi muku jawabi akan wani application mai matuƙar amfani ta yanda za ka yi ka haɗa kiɗa da kanka ba tare da ka sha wahala ba. Ka haɗa kiɗa naka na kanka. Insha Allah a yanzu za mu nuna muku wannan application mai matuƙar amfani, wanda idan dai insha Allahu ka yi amfani da shi, abin zai burge ka kuma zai ƙayatar da kai. Za ka ji ka samu sauƙi wajen wasu ayyuka naka da za ka yi dangane da al'amuran kiɗi, kamar ga masu koyon waƙa da sauransu dai. Insha Allahu abin zai burge ka in ka kalli wannan. Kenan sai ku biyo mu nuna muku application ɗin. Wannan da kuke gani shine application ɗin wannan wanda muka kewaye. Idan kun shiga Google Play Store, insha Allah za ku sami application ɗin nan, ga sunayen Coast. Idan ka rubuta haka to za ka gan shi a Google Play Store. To sai mu shiga application, ga mun shiga cikin shi. Sai ku jira ku ga fuskar da zai ban mu, kuma za mu nuna muku yadda cikin shi yake. Da farko idan ka shiga application ɗin ya nuno ma wannan wurin da kake gani, wannan fuskar idan ya nuno ma ita, to insha Allahu wannan wurin da kake gani, wannan nan za ka shiga. Idan ka shiga wannan wurin, to insha Allahu zai baka wurin ɗauko kiɗa, wajen da za ka ɗauko kiɗa. To sai ka shiga, kaga gidajen nan da kake gani lamba 1, 2, 3, 4 har zuwa 5 har zuwa 14 in kana so. To za ka shiga wannan lamba ta 1 ɗin nan. Kenan sai ka zo in ka shiga lamba ta 1 nan, ga yanan 1, 2, 3, 4 wanda kake so sai ka ɗauko. Ƙaran kiɗi ne da sauransu inda za ka kaɗa kiɗan da kake so. To bara mu ɗauki number ta 2. Yau ga shi na ɗauko number na 2. Bara sai na shiga nan wurin inda aka rubuta select. In ka shiga nan zai baka ga ƙarar gwanguna nan wurin. Sai ka shiga haka, sai ka yi download ɗin shi. Kun ji ƙarar wannan yadda yake. To wannan mu ƙarar wannan bai muna ba. Duk dai ƙaran da kake so ka ɗauka insha Allah sai ka yi ƙoƙari ka yi download ɗin shi zuwa piano ɗinka. Kun ji wannan ƙarar ita ko? To bara mu jarraba muku aiki da wannan ƙarar, mu haɗa muku kiɗa domin ku ɗan ji yadda abin yake. Na farko idan ka ɗauko ƙarar za ka dawo nan wurin. A nan wurin nan ne za ka zo ka jera kiɗan da ka ɗauko. Za ka danna haka, haka, haka. Yadda dai kai kaga za ka iya tsara al'amuranka ne. Ina nuna muku ne, ina tunatar da ku yadda za ku yi ku saita ne. Insha Allah. Kai haka, kai haka, kai haka, kai haka. Yau ga shi mun daddana, bari mu yi play ku ji. Kun ji mun yi play sautin da ke tashi. To bara mu yi stop. Ga mun yi stop. Kenan za mu sake koma wannan gun dai kuma. Za mu shiga wani gidan kuma mu sake ɗauko muku wani kiɗan ku ji. Bara ga wani wuri na wurin gida na 1. To wannan gida na 1 bari mu yi amfani da ƙara wannan sauti don mu sake nuna muku. Shine kuma za ka jawo nan gefen nan za ka ja ya yi sama kaɗan, amma ka ja a hankali a hankali. Ka ja a hankali a hankali. To in ka ja a hankali a hankali insha Allah kana jin ƙararrakin kiɗa ko? To bari mu yi flying ku ji. Kuna ji ko? Yadda sautin kiɗan mu ya bada ko? Masha Allahu. Bara mu gani, mu sake shiga mu ɗauko wani. Shi yanzu kuna ga gashi mun zo
nan ma wajen wani ƙara sautin ne, bara mu canza wani. Yawwa ga shi mun yi downloading ɗin wani, wannan bai mana ba. Shi ma wannan sai mun sake. Yawwa ga shi yanzu sai ka sake jan nan gefen nan da kake gani muna ja. Gani a haka in ka yi insha Allah. Kaga yanzu ga shi mun yi fly ɗin, kana jin ƙarar sauti. To sadifan da yadda kai kake son ƙarar sautin kai ya kasance, mun muku jawabi ne akan rikodin yadda za ka yi ka koyi kiɗa har kiɗan ka yayi daɗi fiye da misali ma, mai yiwuwa ma fiye da yadda kake tunani, jidda dai baka taɓa yi ba. Yawwa shikenan yanzu sai ka sake koma nan gun ɗin da kake shiga kana ɗauko kiɗa. Kaga kenan insha Allah ga shi yanzu kiɗanka ka ji sautin da yake bada, alhamdulillah. Idan kana buƙatar rikodin kiɗanka za ka danna wannan gida na biyu, zai baka wannan fuskar. Bari dai mu sake hita ku ga inda muka shiga. Kun ga wuri nan mallatsayan nan guda biyu, da wannan ɗinnan da wannan na kusa da inda minute ɗin kiɗan nan ke tafiya. To wannan na biyu na kusa da minute ɗin ne za ka danna haka. Idan ka danna haka kana son ka yi rikodin ɗin kiɗan, a nan za ka zo ka yi saving. In kana son ka yi save ɗin shi, a nan za ka zo ka yi save ɗin shi, ga save na an rubuta. Kana dannawa kenan ka yi downloading ɗin kiɗan naka, ko ba haka ba. Allah ba ku ikon sauko wannan application mai suna Coast. Idan ka sauko shi insha Allahu za ka amfana da shi a matsayinka na mai koyon waƙa da kiɗa. Zai burge ka sosai kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.